take gowa gobe da suna to da fatan idan ranar da za a yi bikin sunan ba za a mance ba. Doctor ai ku ne manyan baki ranar suna. Dan ni kana da kake gani an kwana binin da aka yi jaririyar nan ba ta kusa da ni a gida. Sai na ji tamkar ba haihuwa aka yi min ba. Shi yasa na ce ko mun dare idan na dawo sai na zo na ɗauko su mun je gida mun yi kwanan farin ciki da da su. To yayi Allah ya tayo. Amin Allah. Na gode da ku. Na gode. To ni da yanzu babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Allah na gode maka da ka bani wannan jaririya kyakkyawa. Kin ga babu abin da ya rage yanzu kawai. Illa in yi musu waya gida in sanar da su haihuwar nan. Dan da na sanar da su da yanzu sun zo sun dame mu sun cika mana gida sun hana mu huta. Kai dai ka cika zumunci sai ka ce kai kadai aka taɓa maka haihuwa. Dan fatin nan da suke so su yi shi ne kake musu bakin ciki. To ai ke ko ai dole in zama zumudi na fi so daga gani na kusa da yarinya ta. Shekara 5 fa Allah bai bani haihuwa ba sai yanzu. Yar yarinyar nan ki kwantar da hankalinki za ki sha gata a gurin babanki da mamanki. Kukan me? Ya haƙuri yanzu mun kusa zuwa gida ya haƙuri ko? Me yasa me ta ne haka? Ban sani ba. Subhanallah. Me yake nuna min ne? Wai menene ne? Wata yarinya ce ba ta fi shekara 7 ba, ko giftawa ba ta yi, nan da nan sai naga ta ɓace. Wataƙila gamo kika yi, ko kuma zai iya zama imagination, tunda kin ga yanzu dare yayi, komai zai iya faruwa. Abin da za ki ci gaba da yi shine addu'a, ki ta karanta ayatul kursi, ni ma zan taya ki da addu'a, ita ma ki ta mata addu'a. In ji ko?
Me mun ga komai ba mikin nan ne. Allah kin duba ki duba yarinya kin razana ta sai kuka take. Me kawo jini nan kuma? Me ya same ta? Kin ga yarinya har yankanta aka yi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وذا الذي يشفع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا بأقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بالسلطان الحج wannan yarinya ba wata halitta ba ce daban sannan kuma ba aljan ba ce. Wannan yarinya yarka ce ta cikin tsatsanka, to amma a cikin gidan akwai shedanu, su ne suke son su amfani da zuwanta domin su rikita maka hankalinka. To Allah da ikonsa gashi mun karanta ayoyin alƙur'ani insha Allah da yardar ubangiji sun bar gida, saboda akwai wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cewa akwai wasu ayoyi guda 8 a cikin alƙur'ani, duk mutumin da ya karanta su a cikin wani gida, to wannan gidan ainihin insu wal jin, wato cutarwa ta aljin wata mutum ba za ta shafi wannan gidan ba. To Allah cikin ikonsa gashi kuma yanzu mun karanta su. Wannan yarinya yar gaci. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Allah ya bada lada. Yanzu bari je in miƙa wa mahaifiyarta ita sai zan sauke ka. To. Masha Allah.
wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba. Kamar da ni ƙauyen sun so mu haukata ni ba zan iya ba. Suwa, me kike gani kuma yanzu? Yaya za a yi taimun kukan jinjiraye yayin da jinjira tana kwance tana gefe na tana bacci. Ba ita bace. Tana ina yanzu? Tana ɗaki. Hadiza! Hadiza! Ina yare kuma? Hadiza, kin ganta nan? Ba mutum na haifa ba, aljana na haifa. Ni Ma'azatu, ni yanzu wani yarinya ya zami da ita. Ita ga ta ba ta kama da jika mai kwari da baka ba, ko mai zamani. Saboda su da yan su ne suka yi ajiya cikin mutum, duk inda yaro ya kai wata 4 in aka haife shi, za ce kan shi ya yi ƙato. Ita kuma ga ta aljanu ba su shahe ta ba. Kuma ita ba aljana ba. Ba komi, ku tashi mu ci wurin malam Sha'ibu, insha Allah zai warware mun komi. Duk abin da ke nan zamu ji shi insha Allah. To, mun yi addu'o'i da dama, mun yi ruƙiyya da dama, mun tabbata cewa babu aljani ko aljana da ke tare da wannan yarinya. Mutum ne zalla. Ke baiwan Allah, ki ji tsoron Allah, ki taimaka mu samun mu lafiyan wannan diyarki. Ga ansa tambayoyi da nake so ne maki. Ina jin kamala. Wani siri kuka taɓa binnewa da ke da mijinki tun kafin ku yi aure?
wanda babu wanda ya sani. Sirri kuma? Babu wani sirri da muka ɓoye, muna son junanmu aka yi mana aure. To, Allah dai ya ce, shi masani ne ga duk kowane sirri da ke cikin zukatan kowa. Don haka ki sani, abinda ba mu sani ba, Allah na sane da shi. Don wannan ciwon ba mu da maganin shi, don sirri ne. Wannan ya rage da ku da Allah. Ta inda aka hawo, haka za a yi saurin gangarawa a je a nemi maganinsa. Don haka ku bi ta inda kuka hau, ku gangara, kuna masu tuba da miƙa wuya, neman gafara ga Allah. Kowane laifi kai ma Allah mai gafara ne. Face in ba shirka kai ba, Allah mai na yawan gafara. Ke, tashi godiya ki mutum. Allah mai gafara ne, duk Allah ya yi mu zunubanmu. Tashi mutum. Shi zai ce ya kasa ba ya iyawa ne, kin gani, saboda ka zo gidan malaman nan su ishe ka da wa'azi, su tai maka wa'azi, su ne maka jajayen ayoyi, su ne maka wa'azi. To in ma baka je gidan boka ba, gidan waza ne. In ban je gidan boka ba, gidan boka da ka je yanzu ne za a ga maka matsalar da take damun ka. Kawai ya ce shi dai ya kasa cire aljanar da ke jikin yarinyar nan ne. Shi ne kawai sai ya hake da cewa wai an yi lahi. To lahin me aka yi? To menene laifin? Auren ne laifin ko kuma haihuwa? Rabu da shi, zo mu tai gidan bokan yayin za a yi ta kare. Rabu da shi, zo mu tai. sadaka fi sabilillah jariya. Bani sadaka fi sabilillah. Yata, Allah shi maki albarka, Allah shi mu abin da ke tare da ke albarka. Da za ki bi maganan wanda kun ka hito gurin shi, da kamin ku je inda za ki je, da wannan matsalar kin rabu da shi. Saboda haka, inda za ku je nan, wallahi ƙarin zunubi ne gare ki. Ke! Da Allah ki wuto. Wa'annan dama irin ejojin nan ne na malamai. Ke wuto da Allah wuto. Hai, mutahi. In ba su haka ba ta ina za su ci abinci. Wuto mutahi. Hai.
bokanya yar kal ga mun ansa kira ki mun zo gare ki. Bokanya mai aljannu mai mutane. Bokanya mai mutanen girka. Ga mu gare ki mun so mun ansa kiran ki. Ina Hadiza uwar nana? Ina Hadiza yarinya? Jikan Adama. Wata 3 da na baku ya cika. Ko kun ji yarinya ta ƙara bada matsala? A'a, bokanya, bata ƙara badawa ba. Lahiya lau. To me kuke so yanzu? A da muku da su ne? A'a, ba so muke a dawo da su ba. Muna son yadda Allah ya raba gidan wuta da gidan aljanna, to Allah ya raba su kwata-kwata har abada. Don haka ne ma sai ga mun zo mu gaya maki cewa Hadiza za ta koma ɗakinta, saboda ko inda da wani abu. Ƙwarai kuwa, a kawo min nono tatsar Juma'a, ƙwai bara gurbi guda 5, a kawon kwari da baka, a kawon zanin saki. Duk ranar da za ta tafi, duk yarinyar da ta gani a ƙarshen gari, to ta bata ta tafi da shi. Idan ta yi haka, to ta rabu da mai kwari da baka. Dama mai kwari da baka ke son yaku farida. Ma na raba su, na haɗa shi da wata. Wacce na bashi, ita za ta karɓi sakin don jininsa ne. Ku je ku kawo min ku dawo. To Hadiza, kin ga dai yanzu yarinyar nan babu abin da ke damunta. Kin ga ta samu lahiya. Kin ga lahiya lau take, babu wani abu na almatsutsai jikin yarinyar nan. Saboda haka kin ga duk abin da yar ta ce a yi, kin ga mun riga mun yi. Saura naki ne na ƙarshe. Ki bai mai sakon sa. Kin ga yanzu boko bai miki rana komi ba ko? Shikenan dai kaka Lami, da ni kin ishe da wurin bokon nan saboda ke dai baki ba shi yasa kike yi. Idan ban yi ba, ba ga kin aure wanda nake son auren ba. Kin aure shi kin shige kin zaman ki. Ni ko kin banni nan. Shakiya. Wuce ku tafi. To ni dai ba ni yata. Gata. Allah ya tsare, Allah ya kai ku lahiya, Allah kiyaye hanya. Kaga wannan yarinya? Kwashi kayayyakin nan ka kai mata. Yi sauri. Allah yi sauri. Kin ga yau ba ni ce za ka yi makaranta ba, dadin ki ne zai kai ki makaranta saboda
haka sai mu shirya da wuri domin yana fitowa zai fita. Mami, me yasa ba za ki je ba? Na so a ce kin je. Idan ki faɗa wa anti ta daina barin Samira na duka na. Kina nufin idan dadi ya je ba zai mata magana ba? To kar ki damu. Idan na zo ɗaukan ki zan mata magana. Ita Samira wace ce, ƙawar ki ce? A'a, ba ƙawata ba ce ba, don ba ta so. Idan muna aji, idan ina kan kujera, sai ta zo tana ta matsina, sai ta ce kujerar ta ne. Idan muka fito wasa, ina gudu, sai tana ture ni, sai tana ce min ba ta so, ba ta so. Zama take a kusa da ke a wannan ƴar ƙaramin kujera? To, ki haƙuri. Ko ni ko yadi za mu ɗauki mutane. Kin ji? An gama shiryawa ko? An gama. Yawa Alhaji. Yau kusan kwana 3 kenan na take ta kama ƙara wata yarinya a jinsu wai tana damunta ta fara jin tsoron zuwa makaranta saboda ita. Yanzu ka duba duk kankantar kujerar da suke zama a makaranta amma wai sai ta ce dole sai sun zauna tare. To amma ya kamata a ce malamar ta yi magana ai ko? Ina ce kujeran zaman ajin nasu kowane mutum ɗaya nasu daban. Kujerar firamare dole daman na mutum ɗaya ne amma dai abin nasu ne so mai yawa. Yau kusan sati kenan ake ta kama wannan ƙara. Ok, to, karki da. Na je zan yi wa malamar ta magana. Kai har ma da headmaster. To shi kenan. Bye bye. Wato abin da ɗaurin kai, ni ma duka listin da yake from 1 to 3 duka na lada babin gauye suna in wannan makafar. So amma in Allah ya dana tabbatar yanzu in dai har da akwai ta a cikin makarantar ne za mu lalubo ta insha Allah. Amma abin da abin mamaki gaskiya. Wato gaskiya hankalin ya tashi a gida. Tun abin bai dame mu ba da ni da mahaifiyarta. Har abin yanzu yana damu mutum da yarinya ta fara kokarin kin zuwa makaranta saboda wannan yarinya. Shi yasa ga na garzayo da kaina na ce zo in ji me yake faruwa. Kuma a ce babu mai irin wannan suna ya abin mamaki. Hello aunty. Ya ake ciki? Hello sir. Na ji na samu wai Samira ta fasa wa Nana kai. Yanzu haka muna dispensary tare da ita. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari zarga mun. Lafiya dai mana? Ta je ta yi bincike
bata sami yarinya ba, kuma abin mamaki da ta shiga class sai aka samu yana da fasashen kai. Yanzu haka ma suna can ana tuce da An fasa mata kai. How comes? Gaskiya ba zai yi ba. Duk yadda za ku yi wannan yarinya ya kamata ta ce. Yanzu idan da a ce kashe mai ta ba, sai ku ce mai. Alhaji, ina so ka fahimta. Muna iya bakin ƙoƙarinmu mu kare wa dukkan wani ɗalibi da aka bamu ‘yancinsa da mutuncinsa a makarantar nan. Wato ina ganin na fara zargin babu hannun aljanu a cikin wannan al'amarin. Tunda ni jikina yana bani cewa akwai wasu wanda suke son ganin bayana, yasa suke min tsafi da ni da iyalai na gabaki daya. Ban gane ba, me ka gani ya baka wannan amsa? Baba Hadiza, wani irin aljani ne za a ce an yi ruƙiya bai tafi ba, an yi bori bai tafi ba, an je asibiti duk da haka duka bai sallama ba? Tun ɗansu tunani na kenan, me zan yi, ina zan yi? Shi kakala ne ta rasu, tun kafin ta rasu ta ce yar ƙyar ta yi hijira, ina jin hakan ne kwance ɗaurin da ta yi mana. Ina za ka? Zan fita ne. Ka fita ka bar mu cikin wannan halin da muke fama da shi ka ce za ka fita? Haba, don Allah, in za ka fita ka yi haƙuri gobe idan garin Allah ya waye sai mu fita tare. Au, shikenan ni ba zan fita ba? Gobe da safin ma idan zan tafi wajen aiki tare kenan ke so mu tafi. Don Allah ka ga, mu wan maganar nan ma yi shi gobe domin ba zai yiwu a ce ka fita ba kawai ka zauna.
Biki sunanta ba? Samira Nasir Aji ba? Me yasa dadi baya son ta kamar yadda yake suna? Kuma me yasa baya biya mata kuɗin school fees kamar yadda yake biya mu? Kuma me yasa baya ba ta abinci kamar yadda yake ba? Abin da ta gaya miki kenan cewa ita 'yar dadi ce? Eh, haka ta faɗa mu. Kore ta ma yake baya son kowa ya san. Uwa da ya ana hira ke. Ba wani uwa da ya munafiki. Haba, buri yayi kama da mutum. Shi yasa kake miƙewa kake ta cewa za ka je ka nemo bahasi saboda ka san abin da kai? Iza me yake faruwa ne? Me yake son ki faɗa min yanzu? Ina so in ce maka garin neman 'yan matan ka na banza ne ka je ka nemo matsafiya kai mata cikin yarinya ka ɓoye shi ne ta zo tana damuna ni da 'yata. Me nayi? Kin ga Hadiza? Tun da wuri ki cire wannan rashin yarda da zargi da kika saka wa zuciyarki. Ki sani cewa babu wata soyayya da za ta yi karko matukar ba a saka mata yarda ba. Ka sani sarai yarda ta gama rushewa tsakanin kuma ina da hujjoji na rashin yarda da kai. To amma shiru kawai za ka yi zamanin mota da jin daɗi ya ƙare. Dadi me yasa Umma take fara? akwai abin da yake damun da ni kawai, amma ba wata matsala. Ina zo? Zan tafi gidanmu. Anya Hadiza kina da hankali kuwa? Anya ke ma ba aljanna suka safe ki ba? Amma me aka yi da har zaki ce zaki tafi gida? Ni dai na gama zama a gidanka, ko kana da abin cewa? Hadiza, idan kika aikata haka, zaki da na sani a rayuwarki. Ya kamata yadda muka samu matsala tare, ya kamata a ce kin zauna mun warware nan matsalar tare. Ke kuma zaki bi ni ko kuma zaki zauna da dadi da sabbin iyalinsa? A'a, ki je ki dawo, ni ina tare da dadi na. Zan da ɗauke ki sai an jima. Kike har yanzu baki bacci ba? Kin san kuwa karfe nawa? Ai da akwai sauran dare ba. Na san kin damu. Mai gidanki bai zo bikonki ba. Amma ki kwantar da hankalinki. Ni abin da ya fi damuna shi ne Nanin da ta zaɓi zama a gidansa na matsafa. Na riga na san sun gama da shi ba zai taɓa dawowa da ni ba. Mutumin da yake tare da matsafa me zai yi da ni? Na ce ki bani zuwa gobe. Ba matsafa yake tare da su. Ko ma menene wallahi goro zai sauke mu da shi. Na haka karki damar da kanki, kwantar da hankalinki. Tashi mu je mu kwanta. Mana magana anan, mu muke magana daga mu sai mutanenmu. Na sabon da ke tafa da ke matsalolin gidanki ne, shi ke tafa da ke makarki da mu, komai ya zo ƙarshe. Kin baro gidan mijinki da tasirin tsafi kuma
nan ba da daɗewa ba idan zai fara don haka ki tashi tsaye haka ga wannan ki je ki fasa shi a ƙofar gidanki a demo kika bari ya fashi kin gama zaman gidanki kuma kin gama ganin mijinki a demo kuma kin gama ganin yarki tashi ki je Malama Hadiza, ina fatan kin gane kuskuren ki ne kika dawo neman afuwa, ko kuma yanzu ma zuwa kika yi don ki ci mutunci. Na zo ne ka bani takardata da 'yata. Ina ilimin na keke, ina wayewar ina wayan, a karan banza kin yanke hukuncin kisa kare mai tsada irin na aure. Shin kin san abin da ake nufi da aure kuwa? Idan kana ƙaunar uwarka da ubanka, ka rubuta min takardata ta saki uku. Domin idan ina zama da kai tamkar ina zama da ubana ne. Haka kika ce? Haka na faɗa. Idan ka cika ɗan halak ba shegi ba, ka aikata haka. Ƙwarai kuwa, ni cikakken ɗan halak ne. Bayan haka kuma, ba zan iya bari ki ci gaba da zaman aure da ubanki ba. Ki tsira ni ina zuwa. Ka takardar ki, na sake ki saki uku, babu gyara a aure na da ki. Na zo ne in tafi da ke mu je mu gaida su kaka hau. Baki isa ba, babu inda zaki tafi min da yata. Kai ma kuma baka isa ba. Daddy, ni zan bi mommy. Saboda gidanka yana ban tsoro. Idan ya daina bani tsoro, zan dawo. To, ka ji abin da yarinya ta faɗa da bakinta. Kin san bana son bacin ranki. Amma duk da haka zaki iya bari na ki bi mahaifiyarki? Zan bi ta Daddy. Idan kuma ka zan bi yayata. A'a. Shikenan. Ki je da ita don bana son ta salwanta. Amma tsaya. Ki ba ta kulawa mai kyau. Kada ki bari wani abu ya same ta. Zan zo in karbe ta duk lokacin da na warware wannan matsalar. Abin da nake nufi shine ko da a kotu ne sai na karbe ta. A haye ta kuma mu kai. Ka san menene? Gobe yaya Abdulkarim sai zo kwashe kayanki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Nasir? Baba na yi. Yana cikin daren nan? In ce ko lafiya? Na yi. Lafiya da? Lafiya. Ka tsaya daga waje mu shiga daga ciki ma sai ka ce wani bako? A baba ba maganar shiga ciki bane. Dama na zo in sanar da kai abin da yake faruwa ne. Hadiza ta je gidana ta yi min rashin mutunci. Ta shaƙe min rigana ta nemi da cewa lallai sai na sake ta. Idan ni dan halas ne in ba ta takardanta. Kuma ta nuna min cewa idan har ban ba takardanta ba ita idan ta zauna a gidana to kamar tana zama da ubanta ne. Ni kuma na ga haka bai dace ba. Ba zan iya bari ta ci gaba da zama da ubanta ba. Shi yasa na biyo ta har gida kuma na sake ta saki uku a gabanta. Kuma na biyo gida yanzu in ba da shaidar cewa na sake ta. Shine abin da ya kawo ni. Yanzu Hadiza ta tashi daga nan gidanka ta je ba gidan kawatar Rabi ba? Ba can ta je ba gidana ce ta shuka min rashin mutunci. Don haka baba a yi hakuri ga takardarta. To ta kyauta Allah shi maka albarka. Ta dawo ta same ni. Ina na Fatima? Tana wajenta amma gobe zan zo in ɗauke ta kuma ba ta sake ganin ta ba har abada idan na ɗauke ta. To Allah shi ma albarka. Allah baka mata ta gari. Shikenan na gode baba. Jika. Da ya hakuri ce dan lokaci yanzu sauri nake ina dawo na zo da shi. Shikenan. Hadiza ta zama diyar kanta. Dama laifin goyon kaka kenan. Da na ce ma Hadiza kar ta je ko ina ta bari ni zan je in ga mijinta mu daidaita sai ta je ta aikata wannan. Kin gashi ne? Ko kin ji abin da kika aikata shi yasa kika zo mu da fuskan tausayi? Me na jawo? Dan Allah na baba. Ka bar ni wuce in shiga fito. Zan je gidana ne da akwai matsala. Ai matsala ta ƙare. Tun da ga takardar shaidanki mijinki ya sake ki ya kawo min har gida. Takarda? Wace irin takarda? Mene masa? Zagin da kika mishi da tozartawa da cizgunawa da wulakanci shi ba dan halas bane da ba zai sake ki ba. To bari ki ji daga nan idan kika gama karanta takardar ki tafi gidan mahaifiyarki. Hadiza, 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 Hadiza.
garzaya ki fasa abin da kike shirin yi. Domin sauran awoyi kaɗan ki shiga da na sani. Wanda baki san dalilinsa ba. Tashin kiyamar rayuwarki zai zo tare da hisabinki ba tare da kin mutu ba. Mama, me muka yi? Me nayi da za a min haka? Hadiza, yanzu fa ba a duniya kike ba. Da kina tare da mutanenki zan ce ki ma mai hali irin naki da namijinki faɗa ku gyara kamun ku yi latti. Ki daure ki tuna abin da kuka yi da ke da shi, domin in ba ki tuna ba za mu tuna miki, za ki yi latti ba. Kin ga mama, ki bar wa'azinki, idan na dawo sai ki ci gaba, sai na dawo. Me ya dawo da ke cikin gidan nan? Ko kuma kin kasa hakuri da ɗiban kayan naki ne? Shine kika dawo cikin daren nan domin ki ɗiba? Ba kaya na kagu na zo na ɗauka a gidanka ba. Na zo ne ka bani yata kafin ku salwantar da ita da tsafin da ya sa ka iya takawa har gidanmu domin ka kai min takardata. Wato Hadiza, na kan kasa gane kanki a duk lokacin da kika yi yunkurin yin sharri. Wani lokaci zai ɗauka cewa ke mahaukaciya ce, wani lokaci kuma sai ki fito a makaryaciya. Kin shigo har cikin gidan nan kika ci min mutunci, kika nemi takardar saki, na ɗauka na baki, kika tafi da yarinyar nan daga nan gidan. Yanzu na son tambaye ki, shin yarinyar da muka haifa da matsafiyar ke so na baki kuma bayan kin tafi da nan, ko kuma me? Kaga Nasir, ba wasa ko musu ne ya kano wurinka ba, na zo ne ka bani yata. Idan rediyo kika ɗauko domin ki rikodin ɗin abin da zan faɗa, ki je ki min shari, to kin yi kaɗan. Ƙarya kike yi, baki isa ba. Kin zo har gidan nan, kin ɗauki nana, bayan takardar saki da kika nema na ɗauka na baki. Ke ce kamata in tambaye ki, ina ce kai min yata? Nasir, ina yata take? Hadiza, ina yata take? Ina yata take? Duka ku kwantar da hankalinku. Nana ba ta hannun ɗayan. Tana hannuna. A yau ne nasarar raba auren. Wanda ba ku raya shi ba, sai da kuka raba da rayuwata. Yanzu sauran na raba ku da ƴan Nana kamar yadda kuka raba da rayuwata. Amma ni da yake bakin raina bai kai naku ba. Zan ba ku damar da ba ku bani irin ta ba. Na zaɓar rayuwa ko mutuwa. Yanzu ku zaɓa ko rayuwarku ko ta ‘yarku. Wace ce? Nasir, ina yata ne? Ina yata? Ina don Allah ki haƙuri.
Alhamdulillah. Da na sako mu tafi bar gurin nan. Sako dan Allah. Ba na son ku da. Na fi son ƴan uwata. Aba dadi. Ashe dama haka kake kashe ƴarka da kanka? A'a. Na nake hakuri. Dan Allah karki mun haka. Ki hakuri ki sako mu tafi gida. Ka tafi ka bani, ni ba zan bi ka ba. Nana! Dan Allah wace ce ki? Kuma me muka yi miki? Ni ce ‘yarki ta fari, ‘yar Alhaji Nasir Aji, wadda kuka yi cikinta kuna makaranta, ba ku haife ta ba kuka zubar. Saboda ni ba ‘yar halak ba ce, saboda ba ɗaura aure ba kuka samu cikina. Ku manta da cewa ba ni da laifi bisa abin da kuka aikata. Asali ma laifin kuka bi kuka sami cikina, ita kuka bi kuka sami cikin nana. Jini na da tsokata duka naku ne, amma kuka bambanta ni da ita ta hanyar shaida aurenku. A lokacin samun cikinta da nuna mata soyayya, kwatankwacin tsantsar ƙiyayyar da kuka nuna mini. Ina kwance cikin jikinki, ina shan min cikinki, can rataye da mahaifarki, kamar yadda kowane jariri yake zama cikin uwarsa. Yana jin daɗi da ɗimi da soyayya da tausayi, haka nake a cikinki, kamar yadda kika sani. Ko a wata 10 yaro in ya iso duniya, kuka yake na kewar mazauninsa da ya saba da shi tun farkon halittarsa. Amma ni ban haɗa wata 3 ba, sai gashi za a fito da ni. Ba daga ciki aka tunkuɗo ni ba, wani ƙarfe ya shigo daga waje wanda yake matsayin makami a wajenku zuwa makwancina. Da sauri na hange shi na tsorata, na garzaya sama can kusa da ƙirjinki. A zatona na iso mafaka, na je na ɓoye a murfin cikinki. Ina kuka ina cewa uwata ki ɓoye ni. Ƙarfen nan zai sassara ni, amma ga mamaki sai na ji muryarki, sai na ji kina cewa likita har yanzu ba a gama ba, an fito da ita ba in huta. Na ji zuciyarki na cewa Allah kada ka sa cikin ya ƙi zubewa. Ashe inda nake zaton zan tsira, daga nan aka turo alburushin murƙushe rayuwata. Ashe akwai uwar da ba ma siyar da ranta take yi a kan ɗanta ba, siyo mutuwa take don ta ɗauke shi ta huta. Na yi kuka